Kai kake sallaman da ni? Ni ne. An ce kana son gani na. Yes. To gani? Me yake faruwa? Dama ai kin san babanmu. Sai ya ga ya kamata tsakaninmu da ke a yi wata magana mai kyau. Na ce to baba ban gane magana mai kyau ba. Ce to in zo dai gurinki in gani kin mun sannan kuma ke din ne miki sai a yi magana ta material. Ban gane me kake son faɗa ba. Na yi maka a zuwan me kenan? Yau wai da kin san ni dan uwanki ne kuma har abada naka ne. Duniya za ta yi maka dauki. Ka baya riɓewa ka yanke kayar. Shine suke so a haɗa mu kamar misali auren gida. Na ce exactly. Au me? Aure? Auren gida. Abin ya motsa ne ko da ke sanyi ya zo, amma baka da hankali. Ka manta a yanayin da kake kwanan nan aka sallamo ka daga gidan mahaukata? Ka manta? A rasa dube ni fa. Tsaya, na maka. Ka ganni na maka? A material kin yi. A continuity. Na ce continuity. Ni za ka zuba ka ce wai ana so a haɗa ni da kai? Baka ga lokacin da kake cikin rashin mutuncin da kake ba da ɗawainiyar da take yawo a kanka? Ka manta? Ai shi yasa ake so ka shuka alkhairi saboda baka san me zaka girba ba. Kuma ko a addini ana so a saman maka namiji 'ya'yanka su tashi da uba na gari. Ni a ƙauye nake ni ma na ga abinda nake so da kai, ko ka bar kofar gidan nan ko kuma in rakato duk abinda na samu in watsa maka kanka da shi sai in daɗa tarwatsa ka. Kin san akwai wani abu da nake so ke fahimta. Material ita rayuwa da kike ganin ta har abada. Yanzu wani ma iji muna faɗa da ke ai dariya za a yi mana. Tun da yanzu wannan abin da aka ɗauko su manya su suka san me suka hango, kuma material in aka haɗa wannan auren tsakaninmu da ke nima abin zai mun kyau. Dakata. Kaka fa tana son abin nan. Ka dakata. Ka manta lokacin da ka je har falo ka so ka sauke wa ubana ka faɗa? Ka manta? Ka manta wulakancin da ka mana akan wata 'yar babur ɗinka aka ɗan ɓalla abu kace sai ka kira mana tijara he ka ɗibo mana 'yan sanda? Ka kusa cire wa kakar mu kafa? Duk ka manta? Sannan kar ka manta masallaci a kasuwa kasa kake so ka siyar. To don haka ka shiga hankalinka. Zan tarwatsa maka rayuwarka yanzu nan. Kin gane material abinda nake so ki fahimta shi ita rayuwa da kike ganin ta waɗannan abubuwa din sun riga sun wuce yanzu. Yau ina ga sun riga sun wuce yanzu a dawo kawai magana ta yanzu. Ki daina maganar da wannan abu ya riga ya wuce saboda material. Idan ban tarwatsa maka kanka ba ka canja min suna zaka ga ɗanyen kai. Na fi ka ɗanyen kai, ko ka bace a kofar nan ko kuma in ɗauko duk abin da na samu in watsa ma halittunka. Baba ne fa yace abun nan. Zaka bar gidan nan ko ba zaka bar kofar gidan nan ba? Zaka bar kofar gidan nan ko ba zaka bari ba? Wai da wai material. Duniya za ta yi maka daurin goro sai ta yi maka daurin goro. Baka ga position din da kake ciki ba, baka da hankali? Ya material. Na bi material da gudu sai ma illa wallahi. Ubana ba zai bani kai ba, in ma asiri ka mai to bai hau kan shi ba. Sha. Yanda aka taho wajen Malam Abubakar Bilhaki da kyakkyawan niyya, Allah ya sa kowa ya kuma yana farin ciki. Wasu anan matsala ce ta rashin aure, zawarawa wasu 'yan mata, amma da dama sun yi auren, wasu suke ƙara turowa. Wasu anan matsala ce ta rashin haihuwa, dalilin Malam Abubakar Bilhaki bayyanarsa Allah ya hukunta sun haihu. Ga Hajiya nan ita ce wakiliyarmu a Saudi Arabia a cikin garin Makka. Duk abin da ake bukata daga wajena a cikin garin Makka zuwa Madina, zuwa ainihin Ta'if, zuwa Riyadh, har ko'ina za a samu Hajiya da 'yar uwarta. Da izinin Allahu a wannan watan na Fabrairu zan zo Gombe ni da kaina in Allah ya yarda. Sakamakon ƙorafi na al'umma da suke ta maganganu ɓata gari
suna yawo da suna na Bilhaki, to ba ni bane. Ina tafe idan Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi na ƙarshen wata na Fabrairu zan yi aiki bypass daidai asibitin Ishaya da izinin Allah. Ranar Laraba da ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna cikin garin Kano tsamiya babba daidai zawiya kusa da masallacin Idi. Ranar Asabar da kuma ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, karamar hukumar Katagun, jihar Bauchi, Najeriya. Ranar Litinin da kuma ranar Talata muna Kakori mai kasuwa, karamar hukumar Guru, nan kusa da Burnewa, jihar Yobe, Najeriya. Gaskiya umma ni dai ba zan yarda da wannan mahaukacin ba. Ya mutum mahaukaci duk duniya sun shaida ba shi da hankali, wai a rasa wanda za a bani sai shi, tsakani da Allah umma. Jam gaskiya ni dai ai ni kaina nan cikin zuciyata ba so nake ba. Ba na so in nuna Alhaji cewa ba na so zai ce ni nake zuga ki bijire. Amma ina bayan ki kar ki sake ki amince. Yauwa kuma ina sai da mahaukaci kuma ke dan hau gaskiya. Dan bala'i. Masallaci fa zai siyar fa. Ranan da muka je da kakar mu fa in gaya miki kafa fa yaso ya cire mata fa. Kin ga kafa? Kin ga kwani ko sai dai ya cire min kai. Ina zan yadda a ɗauki yar sankaceciya kamar ki a bashi cikin gida daga ke sai shi ya kashe min ke. Ba zan taɓa yadda ba, ke ma ki dage. Zan dage kuma ki ba baba shawara. Kin ga tunda baya son abin da ya taɓa ni har jinyan ƙarya zan yi. Saboda ba na son shi. Kika irin mutanen da suke zuwa suna sona da aure a ce wannan mahaukacin kin ga yanda ya ci kai kuwa? Haturu ma an kai shi gidan mahaukata. Duk abin yana nan yana bibiyarsa. Ai ce aka yi wai ya ji sauki, mahaukaci yana jin sauki. Ai sai dai ya kwanta an sanyi ya zo ya tashi. Kina ga kansa ko taran bauɗewa take shi kaɗai zaki ga nan yana tashi yana kumbura. Wata ran kin ga ai sai dai cire min kai. Ku bubuwa haka zaki ga iya hura hanci. Shi kaɗai fa zaki ga nan. Tsoro yake ba. Kya ce ba za ki ankon nan ba, in dai maganar ankon ce kar gida. Wannan yana ni ne alƙawari ba tambaya ta kai ba. Ni na san za ka yi ba sai na ce kawo ba. Ina ji komai. Abinda za a yi kawai ki talin din abin da ya kama na akwa. Ki turo mu kuma insha Allah ni zan ba da kuɗin akwai. Faru ko na kika yi kuma gaya min kika ba. Kina yin magana ne na ji. Shi yasa nake son ka wallahi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ita rayuwa ba godiya tsakanin domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ko da yaushe zuciya tana son mai kyautata mata. Wannan haka ne. Ka haɗu da ke kullum kokarin ki yadda za ki kyautata mu. Biki taɓa yin wani abu da zan ji mai isa ka haɗu da wancan ba. So me zan yi in ma in ga kin ji daɗi shine na faranta miki na kyautata miki. Wannan haka ne. Na ku gode sosai. Allah ya gode. Me kunnan kashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai. Zan ji amma ba lalle bane in amsa ma. Kai ba musulmi bane koya. To ko zaka kafirta ni ne? La me yasa? A to baya jin magana. Wai tsaya. Wai kai me yasa kake min haka ne? Me yasa kake min katsalandan a rayuwata? Material kake da mu. Kin san ni ina da matsala da shi, ke kuma ba ni da matsala da ke. Wai abin da zaki ba zan yarda in bata miki rai ba. Gaskiya ka daina mun irin abin da kake. My dear. Akai. Wai wannan. Ni ban san shi ba. Kar ka kuma ce mata my dear ka. Don wannan da kake gani jini na ce yar uwata ce. Aure za mu yi da ita in gaya ma gaskiya. Allah ya baka lafiya. Kam kai ma Allah ya baka lafiya. Amin. Maganar da abin da ake. Insha Allah. Miss Sweetheart. Miss Sweetheart. My sweetheart. My dear. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. My dear, kin ga. Sweetheart zan yi barna. Kanki. Menene abun barna? Zan yi barna. La rabihi kaman masu barna. Kin gane ko tunda na fahimci abin da ake ciki. Ai na ba zai bace ba karki. A'a, ranka ma ya baci. In ranka ya baci wani abu ne? So abin da duk ya faru shine
maganar akwai insha Allah sai ki tura maka ta kai insha Allah kai bari mu fito maka a mutum ko baka ji kai so an jima sai ki in an jima ko ba an to madana ma dole ka tafi renin hankali ta shiga kamar yaya kai ka isa kai zaka tsara mata rayuwa ta shiga kai ka fita ka tafi gaban nan ya na canza mai fuska ke ba zan ce miki komai ba kai ne abokin gabata ba na kaunar ka ba na son ka yawwa ba na son ka yawwa daga nan fa nan daga nan din ba kana da wuta kana da aljanna ba ni da shi to Allah ya baka lafiya gafara can ka je zan yi wa da ita riga daban wando daban hula daban kana da wuta kana da aljanna waye ni za ka yi wa iyayi kuma in ƙara ganin ka a kofar nan gidan ka gani me yasa aka raba mun hankali biyu da an kyale ni na sai da masallaci na shikenan zan tsaya da kafata an zo an mun ƙarya an ce za a aura mun ita kuma an mun biyu kuma sai ga wani ya zo